dukkan godiya da dukkan yabo da jinjina da kirari da kambamawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah da ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Muna roƙon Allah da ya lullube mu da garin rahamashi, ya barbaɗe mu da garin rahamashi. Idan ba a manta ba, wannan hutuba ce ta hudu daga cikin jerin giyar hutubobin da muka yi musu take da illatu dhunubi wa fawaidul istighfari. Illatu dhunub wa fawaidul istighfar, wato illoli da matsalolin da ke cikin yawan zunubi da saƙo da baɗala da iskanci da shegantaka, da kuma fa'idojin da ke cikin tuba da istighfari da komawa zuwa ga Allah tare da godo da kamun kafa gare shi. Mun yi hutuba guda uku, wannan ita ce ta hudu insha Allahu ta'ala. Malamai suka ce daga cikin fa'idar tuba da istighfari shi da Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya yi laifi sai ya zo ya nemi tuba kuma ya tuba, Allah maɗaukakin sarki zai karɓa kuma zai yafe mishi. Yana daga cikin fa'idarsa. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul nisa'i aya ta 64, yace walau annahum in zalamu anfusahum, da a ce lokacin da suka zalunci kawunan su din nan, ja'uka fastaghfirullaha, sai suka zo maka suka nemi gafara Allah, wastaghfara lahumur rasul, kuma annabi ya nema musu gafara a gurin Allah, lawajidullaha tawwabar rahima. Allah yace billahi allazi la ilaha illa huwa, da sun same mu masu yawan gafara ko masu yawan rahama, masu karɓar tuba. Wannan shi yake nuna mana ashe bari kai wa kanka yayin da kake ganin Allah ba zai taurare ka ba idan ka zo ka koma gare shi, ka munana wa Allah zato. Allah shele yake, talla yake musu na neman gafara. To da a ce lokacin da suka yi ba daidai ba za su zo gurinka su ce suna neman in yafe musu, kuma kai ma ka nema musu gafara. Allah ya ce wallahi da sun same ni mai yawan gafara ne, kuma mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan rahama ne. A cikin suratul nisa'i din da aya ta 101, Allah 110, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man ya'mal su'an, duk mutumin da ya aikata mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kansa, summa yastaghfirillah, kuma daga ƙarshe ya zo ya nemi tuba, yi istighfari, yajidillaha ghafurur rahima. Allah ya ce wallahi sai ya same mai yawan gafara, mai yawan rahama. Dan haka malamai suka ce da wannan istighfarin ne yake faruwa ga bawa duk wani daɗi na duniya da daɗin lahira, da dukkanin irin ma'anar jin daɗin duniya, da dukkanin irin ma'anar jin daɗin lahira. Domin al'imam ibn al-qayyim da wasu malamai sun ce akwai aljannar duniya, akwai aljannar lahira. Aljannar duniya shine zama cikin bautar Allah, da zama cikin barin aikin sa'o da watsar da su. Wallahi mutumin da ya runguma Allah to yana cikin aljannar duniya, domin duk wani tashin hankali da ɗan adam ke fama da shi, wallahi shi ba zai fama da shi ba, sai dai na jarrabawa, wanda kuma wannan an yi wa annabawa ma, kuma su ne ƙarshen masu biyayya ga Allah. Amma in dai kwanciyar hankali ne da nutsuwa, wallahi duk mutumin da ya runguma Allah to ya gama samun kwanciyar hankali da nutsuwa, kamar yadda malamai suka ainihin wato bayyana. Da haka malamai suka ce jin daɗi na ƙarshe da alheri na ƙarshe duniyan nan da lahira, wato yana faruwa ta hanyar istighfari. Idan mutum yana istighfari, yana yawan istighfari, to zai tsinci kansu cikin wannan. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana a cikin suratu hud aya ta ainihin wato 3, yace wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku ainihin wato yi istighfari ga Allah, ku tuba gare shi. Allah yace yumati'ukum mata'an hasana, Allah zai jiyar da ku daɗi mai kyau, kaji daɗin ma mai kyau, mata'an hasana. Allah ce zan muku jin daɗin ma mai kyau. Shi kansa jin daɗin mai kyau ne, kuma a yi maka jin daɗi mai kyau. Ila ajalin musamma, zan muku wannan jin daɗi zuwa ga wani lokaci da muka sanya wato lokaci wato na mutuwarku ko na komawarku zuwa ga Allah. Sannan wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu, in kun zo lahira kuma na bawa kowa falalar da ne masa alƙawari. Allah ya ce amma wa in tatawallau, in kuka juya min baya, kuka ƙi ku bi waɗannan saƙonni da muke gaya muku, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, wallahi ina je muku tsoron azaba a rana mafi girma, a rana wacce take mai girma, ita ce ranar kiyama. Allah ya ce wallahi tallahi in ba ku bi wannan maganar ba,
kuka dinga tuba kuna istighfari kuna neman yadda zan zauna da ku lafiya duniya da lahira, kuka kauce wannan kuka koma tambele da hayaniya, ya ce wallahi ina tsorace muku abin da zai same ku a gobe kiyama. Malamai suka ce istighfari ya sa mala'iku suna yi wa ɗan adam addu'a, kuma mafi girman mala'iku ma da mafi darajarsu su suke wa ɗan adam ainihin wato addu'a da neman tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, waɗanda suke ɗauke da al'arshin ubangiji da mala'ikun da ke tattare ko gefen wato ainihin wato al'arshin ubangiji, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da godewa ubangiji, wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan wa yastaghfiruna lilladhina amanu, waɗannan mala'ikun suna wa duk masu imani istighfari, suna nema musu gafara Allah, suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, Allah ka yalwaci komai da rahamarka, kuma ka yalwaci komai da iliminka, ka san komai, kuma rahamarka ba ta yi kaɗan wa komai ba. In ka ga dama kowa sai ka yafe mar, kai masa rahama, ka gafarta masa, kuma wannan bai rage komai cikin abin da ka mallaka ba ya Allah. Wannan mala'iku suke yi wa masu imani wannan kirarin saboda Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato gafarta musu. To sai mala'ikun su cika ta da ce ba sun yi wa Allah wannan take, sai suka ce faghfir lil ladina tabu, Allah muna roƙonka ka yi wa wanda suka tuba gafara, wanda suke tuba suke istighfari, Allah muna roƙonka kai musu gafara, ka gafarta musu, ka yafe musu. Mala'iku wanda suke rike da al'arshin ubangiji jama'a, wa man haulahu, da wanda suke gefen wannan guri, suke surrounding din wannan guri gaba daya, yusabbihuna bihamdi rabbih, suna tasbihi tare da gode ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, suna imani da Allah, wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna neman gafara wa masu imani. Me suke cewa? Suna cewa rabbana wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma, Allah ka yalwaci komai ta hanyar rahamarka da hanyar iliminka, ka yalwaci komai wajen ilimi, ka fi kowa ilimi, ka san komai, kuma ka fi kowa rahama, ka fi kowa faɗin rahama da gafara, ka yalwaci komai da rahamarka da gafararka. Don haka ga roƙonmu ya Allah, bayan wannan kirari da muka yi ma, faghfir lillazina tabu, Allahumma ja'alna minat ta'ibina, Allah ka sanya mu cikin masu tuba, domin mu samu irin wannan tagomashi da wannan alherin da mala'iku ke nema wa mutane masu tuba, masu istighfari. Faghfir lillazina tabu, kayi tuba, kayi gafarawa waɗanda suke tuba a cikin bayin Allah, wattaba'u sabila, kuma suke bin tafarkinka. Allah ka sanya mu cikin masu bin tafarkin Allah da na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, bayan ka musu rahama, ka musu gafara, ka karɓi tubansu, waqihim azabal jahim, Allah ka tseratar da su daga azabar wutar jahim. Allahu akbar. Wannan mala'iku ne suke roƙa maka, kai da kake tuba, kai da kake istighfari, kai da kake ƙoƙarin bin tafarkin Allah, to ka ji mala'ikun da suke rike da al'arshin ubangiji, suke kewaye da al'arshin ubangiji, da waɗanda suke gefen al'arshin ubangiji, gaba ɗaya mala'ikun da suke wannan guri suna nema ma gafara, suna nema ma rahama, kuma suna nema maka tsari daga azabar wutar jahannama. Allah ka karɓansa mana wannan addu'a ta mala'iku. Malamai suka ce bayan Allah na gari wanda suke masu tsoron Allah, salihai, to wato bakunansu suna kaduwa, harshensu yana lallaga da yawan istighfari ala al-lail wa atrafan nahari, wato dare da rana. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wannan cikin suratul zariyati tun daga aya ta 15 har zuwa aya ta 18. Subhanahu wata'ala yace innal muttaqina fi jannatin wa uyun, lalle masu tsoron Allah suna cikin aljannatai, kuma suna cikin maremarin ruwa, marmaro na ruwa, mabubbugan ruwa mai zaki, mai daɗin sha, mai sanyi, mai lafiya, ba wanda zaka sha wata cuta ko wata bacteria ta shige ka ba. Akhidina bima atahum rabbuhum, suna masu rike da abin da ubangijinsu ya basu. Allah ya ce innahum kanu qabla dhalika muhsinina, bayan sun karbi ni'imar da Allah ya basu, da alherin aljanna da Allah ya basu, da falala da Allah ya musu, Allah ya ce saboda dama sun kasance kafin ranar da suka shiga aljanna muhsinina, masu kyautata ibada ne ga Allah, masu kyautata zamantakewa ne da ubangijinsu, ba 'yan banza bane, ba lalatattu bane, ba tambadaddu bane, a'a
Allah ya ce innahum kanu qabla zalika muhsinina, kafin da ma su shiga aljanna su mutanen arziki ne. Wallahi ka zama na kirki, aljanna ba ta mutanen banza bane. Wallahi ka bar aikin sabo, aljanna ba ta masu sabo bane. Wallahi ka bar shirka, wallahi ka bar luwadi, wallahi ki bar maɗugo, wallahi ku bar auren jinsi, wallahi ku daina kashe mutane, wallahi ku daina shiga kuna kwaci dukiyar mutane a banza. Wallahi za ka yi asarar lahira, za ka yi asarar rahamar Allah. Wallahi innahum kanu qabla zalika muhsinina, abin da yasa ne musu haka, ne musu tagomashi in ji Allah ya ce wallahi dama su a da baya a can duniya muhsinina, masu kyautata alaka ne da ubangijinsu. innahum kanu qabla zalika muhsinin, mutanen arziki ne dama, ba mutanen banza bane. Na banza ba shi da mafaka a gurin mu in ji Allah. Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'una, irin waɗannan mutanen sun kasance kaɗan ne cikin dare suke kishin gida su yi bacci. Wa bil ashari hum yastaghfiruna, Allahu akbar. Amma daga lokacin da aka ce al-ashar ta yi daidai lokacin da aka ce karfe 3 ko 4 na dare yayi, daidai lokacin kafin lokacin suhur ko dab da lokacin suhur ko dab da lokacin kiran sallar asuba, suna tashi su ta istighfari har liman ya kira dan ya kira sallah su fito masallaci. Haka ɗabi'ar su take. Mutanen arziki ne a mu'amalar su da Allah, mutanen arziki ne a mu'amalar su da mutane, mutanen arziki ne a mu'amalar su da zamantakewar yau da gobe. Allah ya ce bayan wannan kuma sun kasance ba sa bacci mai yawa da daddare, suna tashi su na filfili, su karatun Qur'ani, su zikirori. Idan aka ce al-ashar ta yi daidai lokacin suhur, su tashi kuma su yi istighfari. Allah ka arzuta mu da wannan hali mai kyau na waɗannan bayin Allah. Malamai suka ce shi dai istighfari siffa ce wacce take ta kololuwa ga waɗanda Allah ya ba su ilimi, ba fa wai wanda ya tara karatu ba. A'a, tarin karatu fa ba fa shi yake nuna kai na Allah bane. Ina so ku gane wannan. Wallahi tarin karatu a wasu lokuta yakan zama wa mutum bala'i ma idan bai a hankali ba. Abinda ake nufi da ilimi wallahi shine aiki da shi. Mal ilmu illa al-amala bihi. Abinda ka sani kai kokarin dabbakawa, abinda Allah ya hana kai kokari ka hannu, abinda Allah ya ce kai kokari kai etar na neman romo da tagomashi a same ka cikin masu aikata. In kai haka ka zama mai ilimi malam. Baka da bukatar sai kai ta jan aya, ka bar masu jasi ta jan aya, ka bar masu hadisi ta jan hadisi, ka ba Allah kawai. Abinda suka faɗa ma ka ɗauka kai aiki da shi. Wallahi kana iya dacewa, wasu daga cikinsu ba su dace ba. Kana iya jefawa ka taɓe, wasu daga cikinsu su sefa kuma ya subuce ba su iya taɓewa ba. Saboda haka wallahi mu daina ruɗuwa wai idan an yi magana ilimi sai mutum ka ji jikinsa ya mutu ya ce to ai ni ban da ilimi, ai ni ban san komai ba, ai ni ba da ni ake. A'a, da kai ake, da kai ake. Idan kana da tauhidi mai kyau kana da ilimi, in kana da ingantacciyar aƙida kana da ilimi, in kai mabiyin sunnar annabi Muhammadu ne kana da ilimi. In dai duk abin da za ka yi sai ka tambayi mai shari'a ta ce kuma za ka yi ƙoƙarin ɗabbakawa, kai mai ilimi ne ba jahili ba ne. Wallahi malamai suka ce siffa ce ta wanda suke da zurfi a cikin ilimi shi yawan istighfari da imani ga Allah. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya tattalin wasu abubuwa guda 5 ga masu irin wannan siffofin a cikin suratu Ali Imran aya ta 17. Allah maɗaukakin sarki ya ce as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil asar. As-sabirina masu hakuri, was-sadiqina masu gaskiya, wal-qanitina masu mai da al'umarin su ga Allah, wal-munfiqina masu infaki, masu sadaka da kyauta. Sai ya ce wal-mustaghfirina bil ashari, kuma su ne masu neman gafara Allah daidai lokacin suhur. Allahu akbar. Da haka suka ce istighfari abu ne wanda yake mai girma a wannan duniya tamu, a rayuwar mun nan mutum ya siffantu da wannan istighfari, da wannan mas'ala wacce take mai girman gaske, wanda wallahi in Allah ya taimake ka siffantu da ita to ka jefa ka tabi ya kai bawan Allah. Malamai suka ce daga cikin samaratul istighfar, wato 'ya'yan itatuwa masu zaki da ake tsinka ga wanda yake istighfari, na farko kufranul dhunubi, gafarar zunubai. Mun ambata wannan a baya a ayoyi da yawa. Faman itarafa bi dhanbihi ghufira lah. Malamai suka ce duk wanda ya yi itirafi da laifinsa sai a yafe masa. Kana ga ko a kotu idan baka wahalar da kotu ba, ana tambayar ka aikata wannan laifi, ka ce na'am, mai girma mai daraja alƙalin alƙalai na aikata, ina neman sassaucin kotu. Sai ce to da taron 100,000 za a yi ma, amma yanzu ka kawo 15,000. Shikenan kawai, saboda baka wahalar da koma ba.
to haka Allah yana son al-i'tirafu bi-dhanbi fa atarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabil sa'ir. Kai itirafi da cewa kai mai laifi ne ɗaya ne daga cikin hanyoyin nadama da hanyoyin tuba. Wanda ka ga bai yadda da laifi ba yau kake tsammanin zai tuba ya daina, amma wanda ya bari ya ce ya yarda ya aikata shi ake tsammanin tuba gare shi da istighfari. Da haka malamai suka ce wanda duk ya itirafi da laifinsa sai a yafe masa. Abu na biyu yana jawo ridallahi wa mahabbatihi, yardar da Allah zai wa mutane kai zai yarda da kai inda kai mai istighfari ne. Da haka yana daga cikin hanyar samun yardar Allah. Abu na uku tana jawo rahamar Allah subhanahu wata'ala kamar yadda Allah faɗa a cikin suratul naml aya ta 46. Allah ya ce laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamuna. Me yasa ba za ku nemi gafara Allah ba? In kuka nemi gafara Allah, Allah sai ya muku rahama. Ma'ana ita istighfari tana jawo rahamar ubangiji. Abu na hudu raf'ul azabi, yana ɗauke azaba daga kan bawa. Yana daga cikin abu mafi girma mai saurin ɗauke azaba kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul anfal aya ta 33. Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah bai kasance mai musu azaba ba matukar suna istighfari suna tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyar alkhairul kathir wal barakatul kathira, alheri mai yawa yana samun mai istighfari, kuma haka albarka mai yawa tana samun mai istighfari. Ya faɗa a cikin suratul hud wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina. Idan kuna istighfari Allah ya ce zan mako muku ruwa mai yawa wanda za ku amfana da shi, sannan zan kara muku karfi kan karfi. Allah ya ce kar ku juya mun kuna ainihin wato mutanen banza. Abu na shida jala'ul qulub, yana wanke zuciya istighfari. Duk kuncin da kaga mutum ya tashi haka kawai ya ɓata rai ya tsume da kowa kuma ba wanda ya mar laifi, me ke jawo wannan? Kayi nesa da Allah ne, baka istighfari. Wallahi in kana istighfari duk wannan kuncin zaka neme shi ka rasa. Inda duk aka ganka haba-haba wara-wara ana gaisawa ana ta abin nan da kai, ko da ku akwai abin da yake damunka Allah ba zai bari bayinsa su gane ba, saboda kana istighfari. Ba zai bari ya tozarta ka har wani ya ankara cewa kana cikin wata matsala ba. Wannan tsakaninka ne da ubangiji, kai ta neman yadda zai yaye ma. Amma in kana istighfari zaka samu wato alhudu, kwanciyar hankali wa tumaninatul qalbiyya, da nutsuwar zuciya yana jawo wannan. Haka malamai suka ce yana daga cikin abin da ke jawo zuciya wato ainihin wato nutsuwa. Sannan al-istighfaru abu na bakwai yana haja ce ta dan adam wacce take da matukar amfani. Ana buƙatar mutum ya zamanto a cikin halayensa na dare da rana yana ainihin wato yinsa a lokacin da yake wani guri da lokacin da baya nan, ya zama ainihin wato yana ainihin wato yawan istighfari. Kamar yadda malamai suka ce yana ƙara ƙarfin jiki, yana ƙara ƙarfin zuciya, yana ƙara ƙarfin imani. Sannan al-istighfaru yana sa haƙuri, yana sa nutsuwa, yana sa maganar ka ta zamanto mai kyau, sannan yana sa harshen kai tsaya kan gaskiya. Inda duk za a juya ka wallahi ba za a taɓa samun ka kayi nan ka bauɗe ka juya nan ka bankare nan kana kai wa mutane kwana-kwana ba. Idan ka ga mutum yana yawan kwana-kwana cikin al'amarinsa, malamai suka ce yayi nesa da istighfari ne, saboda zuciyarsa raurawa take, ba ta tsaya guri ɗaya ba. Tunda zuciyarsa tana raurawa shi ma ba zai tsaya guri ɗaya ba, ya dinga tangal-tangal da rayuwarsa da al'ummar da suke rayuwa da shi. Amma idan ka ga mutum a nitse, in zai yi magana malam dole ka saurare shi saboda tsabar gaskiya. Idan matsala ta haɗo ka da shi sai dai kai ka gudu, amma shi sai an yi gaskiya. Wallahi malamai suka ce daga cikin abin da ke taimaka ɗan adam ya zama haka akwai yawan istighfari da kuma tuba ga Allah, yana jawo wannan. Abu na tara kasratul ibadati wa zuhudu fi duniya, wato mutum idan yana istighfari zai samu yawan ibada. Kamar yadda muka faɗa walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila qa'udu ma alqa'idina. Allah da ya tahi magana akan munafikai da masu sabo, ba sa iya tahi su abun kirki, ba sa iya tahi su ibada, ba sa iya tahi su wani abun alheri. Sai Allah ya ce walakin karihallahum bi'athahum, Allah ne ya kyamaci yunkurin su da zaburar su su abun alheri. Fathabbatahum, dan haka Allah ya dankwafe su, ya hana su yin kazar-kazar wajen abubuwan addini. Wanda kaga baya su kazar-kazar a lokacin harkokin addini, ba ruwansa da harkokin addini, babban bala'in da ya ja masa shine baya istighfari. Idan yana istighfari zuciyarsa zai ji ba zai iya rayuwa ba sai da abubuwan addini, ba zai iya mu'amala ba, a ce ya gaba mu'amalarsa ta wuni kaf babu addini a ciki.
a ce sati guda ya fara har ya ƙare ba addini a cikin al'amarinsa, wata guda ba zai iya tuna wata harka ta addini da ya je aka dama tare da shi ba. Wallahi wannan in kaga mutum yana cikin irin wannan halin to rahin istighfari shi yake jawo irin wannan. Haka idan mutum baya iya ibada, ai wancan satin na faɗa muku annabi sallallahu alaihi wasallama yace man halahu al-lailu an yukabidahu, wanda yake kyamatar tahi da daddare ya ibada yana ji ba zai iya ba. Wal mala an yunfiqahu, yana tsoron yin sadaka da dukiyarsa, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wal adu an yuqatilahu, yana tsoron abokin gaba. Me zai yi? Manzo Allah ya ce fal yukuthir min qawli la ilaha illa abuna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ya yawaita faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allah manzon Allah ya ce in yana wannan ba zai dinga wahala tahi da ibada da daddare ba. Ba zai masa wahala ya cire dukiya ya alheri da ita ya taimaki mutane da ita ba. Ba zai masa wahala wani abokin gaba ya tunkare shi ya zama ragon maza ba. Ba zai jajirce ya tsaya ya ga cewa ya yaki abokin gaba ko na addini ko na rayuwar shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin sahihul jami' nambar hadisi na 1221, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa akthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah, ku yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah li'annaha kanzun min kunuzil jannati. Annabi Muhammadu yace domin taska ce daga cikin taskokin aljanna. Ka ji ta nan is common amma ba ruwanka da ita. La haula wala quwwata illa billah kanzun min kunuzil janna, taska ce daga cikin taskokin aljanna, in ji Annabi Muhammadu. Don haka malamai suka ce yawan ibada da ainihin wato bawa zai yi da yawan istighfari yana daga cikin abin da ke karfafa masa ibadarsa. Istighfari ya karfafa ma ibada, ya karfafa ma zuhudun duniya. Kaga mutane malam duniya kawai suke nema, ko ta ina kawai duniya ta samu. Mutum ya yi iskanci don ya samu duniya, ya yi luwaɗi don ya samu duniya, ta yi lesbian don ta samu duniya, ya kashe wani don ya samu duniya. Yanzu shekaran jiya wani yake gaya min yace ya ji a wani shiri da ake yi a ɗaya daga cikin gidajen rediyon nan, wani ya fito yana cewa ba shi da lafiya ne, ciwon ido ne ya kama shi, an kakkashe kuɗi, an je ina bai samu sauki ba. Maimakon ya samu quwwatu tawakkul billah, karfin tawakkali ga Allah, amma sai ya fito yana maganganu ko a taimaka mun ko kuma wallahi zan je in kashe kaina, ko a taimaka mun ko kuma zan je in kashe kaina. Ka duba irin wannan lalacewa da al'umma ta zama. Ba ka da quwwatu tawakkul, ba za ka dogara ga Allah da jarabawar da Allah ya maka ba. Baka san cewa a cikin magabata akwai wanda zai wata da watanni yana kwance a gidansa bayan lafiya, wani ma bai sani ba. Annabawan Allah sun yi jinya ba wanda ya san ba su da lafiya. Allahn kansa kunyar suke yi su ce Allah kawo kaza, suna ga kamar sun yi wa Allah ladabi. Aka tambaye su me yasa, suka ce ai Allah ya fi kowa sanin halin da muke ciki. Ai roƙonsa ma kamar abin nan ne. Malamai sun ce wannan kuskure ne. Roƙon Allah abu ne mai kyau, abin nan addu'a abu ne mai kyau, ana buƙatar ma a yi. Allah ya ce wanda ma baya yi yana girman kai ne. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Amma wannan mun kawo ne dan ka gane bayan Allah na gari su suna ma tunanin cewa su ce ma Allah kawo min kaza, kamar sun muna ladabi ne ga Allah. Amma kai wai baka da tawakkuli, kana cewa wai zaka kashe kanka in ba a kawo ma dauki ba. Kana tsammanin kisan kan da zaka yi din lafiya ce, sauki ne? Nan aka samu wani bawan Allah jama'a, ga su Abdullahi Anka, ɗaya daga cikin ma'aikatan human right, kes ɗin a hannunsu yake. Bawan Allah ne suna zaune da wata mata suna haya, sai ya ɗora zuwa yana zina da wannan mata, ta yarinya wanda tana da matsalar idanu, da haka ya je dinga zina da ita har daga ƙarshe dai ciki ya bayyana. Yarinya ta ga ciki baya kula da ita, ta ɗauki ƙara ta kai wurin human right suka kira shi, tabbatar cewa ciki nasa ne, lalle yana saduwa da ita, cikinsa ne. To yanzu abin da za a yi, ka dinga kawo ɗan abin da za a dinga kula da ita har ta haihu. Ya ce to aka rabu a haka, har rasitan da aka fara biyace-biyacen sanda ɗaya daga cikin ma'aikatan ya tura min yana nan akan wayana.
ana cikin wannan ne fa bawan Allah nan sun yi waya da ɗaya daga cikin ma'aikatan nan awa 2 kafin rasuwarsa, wallahi ya je ya saka ɗan kwali ya rataye kansa a nan cikin tudun wada ya kashe kanshi. Wannan shine daɓe kan yaɓe, daɓe kan yaɓe, ma'ana ka saba wa Allah, maimakon kai samu kuwwatu tawakkul ka tuba, kai ta istighfari, ka nemi yardar Allah, ka bar wannan aiki, ka dena. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, wanda ya tuba daga laifi kamar wanda bai yi bane. Ko shirka kai fa yanzu aka gane kai shirka, aka ce wani kai mushriki ne, kace na tuba ba zan kara ba, Allah fa zai karba. Abinda ba a so shine ka mutu kana yi, amma ma damar anan duniya ka gano ka tuba, Allah zai yafe ma. Amma mutum ya je ya kama ya rataye kanshi jama'a, ko adadin kwanaki da zai bawa kansa na tuba ta yadda zai ji a ransa kamar Allah ya karbi tubansa ba zai bawa kansa ba. A cikin kwana 3 ko 4 ko sati ka je ka kashe kanka bayan kayi wannan laifin. Wannan irin jahilci da rahin tunani da rahin sanin Allah da rahin sanin shari'a al'ummar mu ta tsinci kanta a ciki jama'a. Wannan irin rahin tunani al'ummar mu ta tsinci kanta a ciki. Ka zama mai alaka da harkar addini, waɗannan abubuwa na hayaniyar duniya ba za su yi tasiri akan ka ba wallahi, da izinin Allah. Duk wata harka ta addini ka shiga ciki ko ba a neme ka ba. Kar ka dinga yi wa addini a sha ruwan tsuntsaye furna koshi. Yau ka zo karatu, gobe ba za ka je ba. Ji ba ai tafsiri da kai gata baka nan. Citta ai ta'alim da kai man da baka nan. Kana yi wa rayuwarka bari ne baka sani ba. Wallahi alaka da harkokin addini yana daga cikin abin da ke sabbaba, ma'ana yana daga cikin abin da ke sauƙaƙa miyagun ayyuka da aikin sabo. Saboda kullum ana tunatar da kai Allah, kullum ana ce maka annabi ya ce, kullum ana cewa kai hankali zaka shiga wuta, kullum ana kaza. Wannan sai dinga tsorata ka, yana nisantar da kai daga ayyukan sabo. Amma daga Yahudawa sun dafi makwarkwadarka, Yahudawa suka dafi ƙeyarka, mutanen banza da 'yan social media suka rungume ka, wallahi ba inda za su dire da kai sai tsakiyar wuta wallahi. Allah ka sauwaƙe, Allah ka yayi mana. Da haka a gurguje lokaci ya ƙure. Allah maɗaukakin sarki yake cewa innal hasanati yudhibuna sayyi'at, lalle kyawawa suna tafiyar da munana, zalika zikra lidh-dhakirina. Allah ya ce wannan tunatarwa ce amma ga masu ambaton Allah, masu iya tunawa da Allah. Suratul Hud aya ta 114. Yaga cikin fawaidul istighfar da thamaratihi shine takfiru sayyi'ati, goge ayyukan munana, wa raf'id darajati da kuma ɗaukaka daraja. Allah ya faɗa mana a cikin suratul Nisa aya ta 110, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, wanda ya aikata mugun aiki ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafara Allah, yajidillaha gafurar rahima, zai samu Allah mai yawan gafara ne, mai yawan tuba gare shi. Allah ya faɗa mana cikin suratul Tahrim aya ta 8, iz ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yakhudhu Allahu an-nabiyya walladhina amanu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana ighfir lana dhunubana, har zuwa ƙarshen aya. Sannan abu na 11 har ilau asbabun annahu asbabu lisi'atir rizqi wal imdad. Wannan mun karanta, ma'ana yana sauƙaƙa arziki yana kuma yalwata shi da dukiya da 'ya'ya da shauransu. Mun dai karanto abubuwa da dama. Abu na 12 annahu sababul li husulil quwwati fil badani, shi ma wannan mun karanta, yana sabbaba ƙarfi a jiki, ƙarfi a imani, ƙarfi a dukkanin abin da kake buƙatar ƙarfinsa Allah zai baka wannan da izinin Allah. Sababul li daf'il masa'ibi wa raf'il bala, istighfari yana ɗauke masifu da bala'o'i ga baki ɗaya, domin malamai suka ce yawan bala'o'i da kuke gani suke faruwa da mu wallahi zunubanmu ne. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kafir. Abin da ya same ku na musibu ku kuka jawo wa kanku, hakan ma Allah ya yafe muku da yawa. A wani guri ya ce wa bawlawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'una, mun jarrabe su da miyagun ayyuka, mun jarrabe su kuma da kyawawa, ko za su dawo zuwa gare mu, inji Allah subhanahu wata'ala. A cikin suratul baqara Allah madaukakin sarki yana magana akan Yahudawa da kissarsu da annabi Musa. Allah ya ce wa iza qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha ragadan haythu shi'tum ragadan wadkhulu albaba sujadan wa qulu hiddatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinina.
Allah ce tuna lokacin da muka ce wa Yahudawan nan ku shiga wannan alƙaryar, ku ci duk abin da kuka gani a cikinsa a wadace, ku ce hitta Allah gafarta mana zunubanmu. Allah ya ce wa sanajizul muslimin, in kuka yi haka za mu ƙara wanda suka kyautata a cikinku, za mu ƙara musu rahama duniya da lahira. To amma me ya faru? Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai waɗanda suka zalunci kan suka canja abin da aka ce su faɗa, sai suka canja shi. Malaman tafsiri suka ce Allah ya ce su ce hitta Allah gafarta mana, sai suka ce hinta Allah ba mu alkama, ka ji matsiyata. Allah gafarta mana, sai suka ce hinta ba mu alkama ya Allah. Wai izgilanci suke wa Allah. Hitta hinta harafi ɗaya ne bambancin su, amma ma'anarsu daban-daban. Amma saboda wulakancin ba Yahudi, Allah da ya ce mar ya ce kaza sai ya canja sai ya ce kaza. Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Azzalumai sai suka canja maganar da muka ce su faɗa, sai suka canja ta. To me ya faru? Sai Allah ya ce fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas samai. Sai muka saukar da narko na azaba daga sama ga wanda suka zalunci kansu, su ne waɗannan Yahudawa da suka saba wa Allah. So sai malamai suka ce wannan al'adar Ubangiji ce, in dai za a ci gaba da saba mar to zai zubo da rakon bala'i. To tun da mu al'ummar annabi Muhammadu, Allah ya mana alƙawarin ba zai dirkakar da mu ba, ya turo wani bala'i gaba ɗaya ya hallaka mu ba. To me Allah zai yi? Sai ta turo da bala'i, kidnappers su zo su yi ta kashe ku, Boko Haram su zo su yi ta kashe ku, Yahudawa su dira akan ku, shugabanni mugaye su dira su ma akan ku, sai ta cinye dukiyar ku, suna azabtar da ku. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i. Allah ya ce bima kanu yafsukuna, saboda fasikai ne. Wani irin fasikai ne ba a yi ba a yanzu? An yi auren jinsi lokacin annabi Lutu, ba ma aure ake ba, luwaɗin ake, amma su sun halatta yanzu. Domin duk wanda ya ce aure, jama'a aure shari'a ne ko ba shari'a bane? Shari'a ne. To sai ka zo ka ce aure na jinsi, abinda kake cewa fa shine ya halatta na auri namiji, mace ya halatta ta auri mace. Abin fa da kake faɗa kenan, bi lisanil hal, abin da kake faɗa kenan fa. Bi lisanil hali wa bi lisanil maqal, abin da kake faɗa kenan. Gashi kuma Allah yana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna mata'un qalil. Dan me yasa ba za mu gamu da azabobi da masifu ba tare da irin wannan barna da al'ummar mu take aikatawa? Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah karka kama mu da abin da wawayen cikin mu ke aikatawa ya Allah. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka ba mu ikon tuba ya Allah, ka sa mu yi domin ka ya Allah, ka karba mana ibadunmu ya Allah, ka yaye mana matsalolinmu ya Allah, ka shirye matasanmu ya Allah, ka shirye yan matanmu ya Allah, ka shirye shugabanninmu ya Allah, ka shirye malamanmu ya Allah, ka shirye ɗalibanmu ya Allah. Allah ka ba mu abin da za mu ci mu sha na halal ya Allah. Ya Allah duk yanda duniya ta rukuce ta rintaɓe, Allah ka zare mu daga cikin rikice wata da rintaɓe wata ya Allah. Ya Allah duk yanda wasu suka lalace suka tambaɗe, Allah ka bar mu da aƙidar mu da tauhidin mu ya Allah. Ya Allah duk wannan yadda wasu mutane suka zama masu sabo da zunubi, Allah ka tsame mu daga cikin aikata sabo da zunubi ya Allah. Ya Allah duk yanda wasu suka watsar da kai, suka jefar da kai, suka wanta kalar da tuba gare ka, suka yi fatali da neman gafararka, Allah ka saka mu cikin masu tuba da neman gafararka ya Allah. Ya Allah duk yanda wasu ba su da bukatun yau da gobe, Allah ka ba mu bukatun yau da gobe, ka ba mu bukatun yau da gobe da kullun ya Allah. Ya Allah duk yanda wasu suka zama marasa imani, marasa takawa, marasa tsoron Allah, Allah ka saka mu cikin masu imani da takawa da tsoron ka ya Allah. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka shiri ƴaƴanmu, Allah ka shiri matanmu, Allah ka shiri al'ummarmu, Allah ka yaye mana damuwoyinmu, Allah ka sa aljanna ta zama komarmu, Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا فيمن هديت وآفنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما اعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت تباركت ربنا وتعاليت لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله